Gata nan ku. Bala Tech, wannan wayar da ta gyara ta koma kamar sabuwa fa. Bala Tech ya ce, fasahata ta ƙaru, nan gaba robot zan fara gyarawa. Mama Gaita ta shigo, hannunta riƙe da lemo. Ta ce, Bala Tech, kun ji wata mota wai ta ƙi tashi a waje. Sai na ce, ko za ka iya zuwa ka duba musu ita? Buɗan bakin Bala Tech sai ce waye. Ni waya nake gyarawa ba motoci ba. Cikin wasa, Mama Gaita ta ce, Bala Tech ba zai iya gyara jirgi. Ladan kuma ya ce, ko taurari ma ba? Sai wani ya shigo cikin sauri ya ce, na danna maɓallin wayata gashi yanzu ta fara magana. Mama Gaita ta ce, Bala Tech ne ya gyara ta ko? Ladan ya ce, Bala Tech mai fasaha mai magana da ƙwaƙwalwa kenan. Nan sai aka ji waya ta fara magana. Ku danna maɓallin ku huta da ni, na gaji.